haka ‘yan uwa lalle mu jaddada imaninmu ta hanyar tsoron Allah maɗaukakin sarki da jaddada imani ta hanyar gano ni'imomin da Allah ta'ala ya yi mana wanda in za a lissafa sun fi ƙarfin lissafi. Mutuna ma'aikin Allah ya gaya mana wata magana dunkulalla utitu bi jawami'il kalim, yace da mu la tazulu kadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an 40. Kafafun bawa ba za su wuce gaba a ce sun je inda za su je ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda 4. An umrihi fi ma'afnahu, Allah ya baka shekaru da yawa, yaya shekarun suka kare ka karar da su. Sannan za a tambaye ka samartaka da ƙuruciya da ƙarfi da Allah ya baka da samun dama, wannan shekarun na ƙuruciya da samartaka yaya ka tsofar da su. Sannan za a tambayi bawa abin da ya mallaka na abin duniya ta ina ya samu, sannan ta ina ya kashe, ba hawan ba saukar. In an samu ta hanyar halak to kashewa fa, bare kuma a samu ta hanyar haram a kashe ta hanyar haram, akwai matsala. Sannan ana tambayar ɗan adam dangane da ilimin da Allah ya bashi, yaya yayi da ilimin, ya taimaka wa addini, ya taimaki al'umma da ilimin, ko ya bazama al'umma ya dara su gida-gida sun kasance suna gaba da juna. Wannan ilimin da Allah ya baiwa bawa sai ya tambaye shi. Wannan ta shafi kowa da kowa, Allah zai masa wannan tambayar guda 4. To ‘yanwa, idan aka samu bayi za su kasance iri biyu. Wani bawan Allah zai saki harshensa na lahira, harshen gaskiya, ba zai karya ba, duk abin da ya zai ambata ya ce, ya Ubangiji, shekaru da kaban kai ma shaida ne, ka sa mala'iku sun rubuta, na bi ka da su, ne maka biyayya da wannan, ba kuma ƙarya ne ba. Ƙarfi da kaban cikin hidimarka ƙarfi na ya ƙare, ban gushe ba kullum ina tuba cikin abin da na aikata na saɓanka, kuma dukiyar da kaban na nemo ta ta hanyar halak. Ana samun dukiya ta hanyar halak cikin kalmar hikimatu, ha'i, hirasa, noma ko nema, kafi, kasabu, tsugurwuri, mimi, mirasi, gado, ta'i, tijara, ko ka cire mata ɗigon ka mai da ita hiba, a baka kyauta hadiya. To ana samun dukiya ta halak ta wannan. Ya ce, Ubangiji, ka san dukiyata ta halarci, na kaucewa samun dukiya ta hanyoyi gurɓatattu wanda suke ɗorawa ɗan adam halaka da nadama, kuma na ciyar da dukiyar Allah cikin yadda kake so, na nisanci ciyar da ita cikin abin da ka hana. Ban yi rowa da dukiyata akan abin da yake na wajibin zakka ba, kuma na ba da haƙoƙi iya daidai gwargwadona. Ubangiji, ka san ka nuna min alkhairi kuma na aikata, na kuma gano sharri na ƙaurace masa. Wanda ya samu iya ba da wannan amsar, albishirinsa da samun rahamar Allah, da samun amana daga azaba daga Allah maɗaukakin sarki, kuma ane masa albishir da samun babban rabo. Zai rabauta da aljanna, a aljanna zai samu yardar Allah. Ɗaya bawan shi ma harshen lahira ne na gaskiya, ba zai faɗi ƙarya ba. Ya ce, Ubangiji, na ƙarar da shekaruna da ƙuruciyata cikin son rai da zunubai, ban damu da ta inda nake samun kuɗi ba, ban kuma damu ta ina nake kashewa ba. Na samu ta hanyar gishu, na samu ta hanyar ha'inci, na gane alkhairi, na gane sharri, amma ba su amfane ni ba. Da haka sani na da fahimtata da wannan abun bai amfanar da ni ba. To wannan bawan shi ne ya tabbata cikin halakakku, ya shiga cikin zirin azzalimai masu keta alfarmar Allah. Ɓaci da tashin hankali za su tabbata ga wannan bawan, musamman ga ƙuruciyarsa da ya tsofar da ita. Idan ku dattijo ne
zai ji kunyar a ce da shi karanta abin da ka rubuta. Nadama za ta tabbata ga wanda ya samu kansa a wannan halin, amma alkhairi zai tabbata ga wanda Allah ta'ala yake cewa almuttaquna za ta tashe su ila rahmani wafdan jama'a zuwa ga Allah, amma mujrimai ana kora su zuwa wata jahannama gangarawa. To idan wannan shine yan sai mu duba mu ga ta ina muka tara, ta ina muke kashewa, yaya karfinmu, ya kuruciyarmu, ya samartakarmu, ya iliminmu, ya muka amfana da wannan. Yan akwai abubuwa guda 6, 3 daga cikinsu sukan sa wa ɗan adam tsira, ma'ana sukan sabbaba masa samun tsira. Akwai guda 3 suna sabbaba wa ɗan adam halaka, amma waɗanda suke baiwa ɗan adam tsira a gurin Allah, jin tsoron Allah a fili da ɓoye. Takawallah fi sirri wal alan. In aka ce maka wannan abun na Allah ne, to kar ka samu damuwa cikin zargi mai zargi. In aka ce maka wannan abun ba na Allah ba ne, kar ka samu damuwa don kaga ka ƙaurace masa ana zargin ka. A'a, jin tsoron Allah a fai da ɓoye, haka ake son bawa ya zama. Abu na biyu, faɗin gaskiya, ko kana cikin halin walwala ko kana cikin halin fushi. Wannan yana taimakawa ɗan adam ya samu tsira a lahira. Abu na uku, a sami al-iktisadu fil gina wal faqr. Wadatarka kar ta sanya ka almubazzaranci, rashin babu da kake da shi kar ta jefa zuciyarka wajen wata nahiya ko ta sa ka yin ƙwauro. Amma abubuwa guda 3 da suke halakar da ɗan adam, na farko dai bin son zuciya. In mutum ya dakata abin da ransa yake so, to lalle akwai alamar tambaya. Sannan kuma da bibiyar rowa, mutum kullum yana ganin bai isa ba, bai da shi, ba zai yi aikin alkhairi ba. Sannan abu na 3 da yake halakar da ɗan adam, jin mamakin kai. Kowa ya ɗauka idan ba shi ne abu bai yi ba, in ba shi magana ba, ba ta yi ba, in ba shi hukunci ba, ba ta yi ba, in ba shi sai a yi kaza ga wani ba, duk abin da ya faɗa, ma'ana sai yanda yake so sannan za a yi. Saboda min? Saboda shi ne wane. Bakin Allah ce wannan ma ta fi nauyi. Wanda ya kaskantar da kansa ga Allah, Allah ya yi alkawarin ɗaga shi. Zai ga a kan kansa shi kaɗan ne, amma idanuwan halittar Allah, Allah ya sanya masa kwarjini. Wanda kwa ya ɗaga kansa sama, sai an gano shi ne wane, Allah ce zan mai da shi kaskantacce, in mai da shi babba a kan kansa, amma idanuwan mutane ya kasance wato shi ne mafi wulaƙantuwa daga dabbobi mafiya muni. Don haka hasara da bone za su tabbata ga bawa idan ya ɗauki rayuwar girman kai. Kullum ba a son girman kai, saboda me? Ai din mai girman kai ya manta Allahul Kabirul Muta'al. Wanda ka same da girman kai, to mantawa yana samun girman Allah. Musamman ba wanda ya sami tajabbur, jin izza da buwaya, kuma ta sanya mai ɗagawacin sha'anin Allah. Ya manta Allah mai suna Al-Jabbar Al-A'la. Azaba ta tabbata gaba wanda ya kasance kullum ya rafkana gabarin Allah. Ya manta da abubuwan da Allah ta'ala yake kaddara wa bayi. Khasara za ta tabbata gaba wanda ya kasance wato mai girman kai, mai yawan ɗagawa, musamman idan girman kai ya sa ya manto daga ina ya fara, ina za shi. Daga ina ya fara? Daga wani ruwa ne wulakantacce, kaskantacce, in ya fito ma sai an wanke jiki, shine asalinsa. Ina ne ƙarshe? Inda ake kai kowa bayan gari, ba a da buƙatar zaman ka a cikin gari, a kai ka can a aji. Mutumin da ya manta da wannan shine mai girman kai. Azaba za ta tabbata da ɓacin rai da nadama ga mutumin da ya sayar da addini ya karɓi duniya. Shi ya yarda ya samu duniya ko yaya, ko da zai asara addini. Hasara za ta tabbata ga bawan da ya kasance ɗama'un ya ƙuduhu, faɗayi shi ke jansa. Bahaushe yana cewa duk wanda ya shiga motar kwaɗayi za ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Kwaɗayi in ya zamanto yana jagorantar mutum,
to wannan bawan yayi khasara. Ko kuwa hawan yudilluhu, san zuciya da yake ƙara jefa shi a cikin bata, wa ragabatun tuzilluhu, da shegen kwaɗayin da yake sa mai zalla kaskanci, sai ya je ya kaskanta kansa, ya fasa billansa, ya tozarta kansa, ya wulakanta kansa, ya manta da wasai sahabani bilwa'in. Kar ka yadda ka tona asirin ka gaba wanda ba zai rufa maka asiri ba. To idan mutum ya kasance ragaba kwaɗayi shi yake kaskantar da shi, wanda ya yi khasara. Wanda duk ya nemi wai sai mutane sun ce ya iya, Allah sai ya bashi da mutanen. Wanda kwa ya nemi yardar Allah, Allah sai ya isan masa da sharrin da wani ɗan adam mai hasada zai bujiro shi da shi. Yan wa mu sani cewa akwai da wawin guda uku wanda ake sai su 3 files, file kwaya uku, kowa yana da wannan file ɗin. Ɗaya file ɗin abin da aka samu a ciki naka ne an rubuta maka, Allah ba zai gafarta ba, shine shirka da Allah. Kada mutum ya je lahira yana mai shirka da Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala ya ce Allah baya gafarta wanda ya mutu yana mai shirka da shi, amma abin da ba shirka ba cikin allantakar Allah ne in ya ga dama ce ya yafe. Akwai diwanin da shi kuma Allah ba zai bar komai a ciki ba tsakanin bayi har sai an yi kisasi, ma'ana bayi su zalunci ‘yan uwansu bayi, to har sai bawan da ka zalunta ya ce ya yafe, sannan Allah shi ma ya ɗaga ƙafa, ma'ana ce tun da ya ce ya yafe maka, to ni kuma ne maka afin kuskuren da ka yi. Shi yasa Imam Al-Ghazali Allah ya ƙara masa yadda wata rana ya ga wani mutum yana rubutu a jikin bango, bawan Allah ya yi wa bangonsa yaɓe, ya yi masa makuba, bango ya yi kyau, sai ya samo gawayi yana zanawa. Mamul Gazali ce bawan Allah ka ji tsoron Allah, mutum ya irin wannan kashe kuɗi a yi masa makuba a jikin ka zo ka shafa masa bakin tukunya gawayi, in kuka je lahira ka ce masa me? Sai mutumin ya ga lalle an yi kuskure, sai ya samu irin kaskon tukunya, bari ya kankare wannan zanen da ya yi. Sai Gazali ya danke hannu sai ce ai to ai wannan ya fi wancan musiba, idan ka kankare kuma za ka rage wa garunsa ƙarfi, wannan sai ya baka cikas a lahira. Kalli irin wannan, hana a zalunci wani ko da zane jikin bango, bare ka rage wa bangonsa kauri. Imam Ghazali ya tsoratar akan wannan. Akwai kuma diwanin da Allah ya iya kau da kai a kai, Allah gwanin kau da kai ne, shi ne me abin da bawa ya aikata tsakanin shi da Allah, shi kuma Allah abin da yake so bawa ya tabbata bawa ya yi kuskure saboda ba ma'asumi bane shi, amma kada ya zarce akan wannan, ya yi wub ya tuba. Idan ya yi wub ya tuba, Allah ya ce to yanzu na ƙara jin ina son ka, saboda me ka yi laifi kuma ka tuna cewa ni ne ubangijinka, ka tuba zuwa gare ni, yanzu na ƙara jin ina son ka. Saboda me? Saboda ka tuba zuwa ga Allah bayan abin da ka aikata ko ka sani ko baka sani ba. Me yasa muka ce ba ma'asumi bane? Ma'ana ɗan adam ɗin da ba annabawa ba, ba mala'iku ba, ba su da maƙamul ismati a faradan ɗaiɗaikunsu, amma idan suka dunkule sai maƙamul ismati a haukansu. Ya karatun yake? Idan al'ummar musulmi ta fahimci abu gaba ɗaya a dunkule, to ba kuskure a ciki, amma idan kowa ya ware ya fahimci abin da ya fahimta, ana iya samun kuskure. Kaga ashe kenan al'umma a dunkulanta ma'asuma ce, amma a faradan ɗinta ba ma'asuma ba ce. Shi yasa malam mijin yau a cikin sallamu da daɗin sai ke cewa manya-manyan bayan Allah waliyai wal ismatu lil awliya'i ardun lil anbiya'i wasfu zatin tufradu. Idan kaga an ce ga waliyi ba a gano kusakuransa ba, sa'a aka yi, sa'a ce, ba sifarsa ce ta wajibi haka ba. Sifar isma ta wajibi ga annabawa take, amma ga manyan bayan Allah salihai waliyai arabi ce, bujurowa take yi. To don haka irin wannan kuskuren wanda ake tsakanin bawa da Allah, to Allah a shirye yake, sanda kace ka tuba daga wannan, Allah zai ce na karɓa, don rahamaniyarsa gare ka shi yasa sai ajiye maka mala'iku guda biyu. Ɗayan aka ce rubuta dukkanin alherin da ya karka shawarci kowa, ɗayan fa
ya aikata dukkanin abin da zai aikata, amma kar a rubuta sai an shawarci na dama inda na kuskure ne. To idan wannan na gefen hagu ya ga an tafka kuskure bai isa ya rubuta ba sai ya shawarci na dama, to ya fayi abu kaza na kuskure in rubuta, sai ce dan jira ko zai tuba. Daga an yi sa'a ka shigo da'ira ka fara astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa, ka gani ko na ce maka ka jinkirta ko, ka ga yanzu ya tuba, ni kuma sai rubuta masa me hasana. Saboda me? Saboda rahamaniya ta Allah. To da haka yan uwa, kullum bawan Allah so ake roki Allah yayi maka baiwa, yayi mana baiwa da karban abu ne kasance nasiha ne, kuma sannan a ci gaba da roƙon Allah ya sa mu kaudace mu kyau kowane irin ƙaba'i abubuwa munana. Muna roƙonka ya Allah cikin karamcinka da fadalarka, Allah ka ba mu ikon karɓan abin da ya kasance gyara, ka ba mu ikon kaucewa abin da ya kasance shine kuskure. Allah mun roƙe ka rangwame, Allah mun roƙe ka afuwa. Allah kai ubangijinmu ne, mu bayinka ne, ka biya dukkanin bukatunmu, ka yafe dukkanin kusakuranmu, ka amsa dukkanin addu'o'inmu, ka yi gafara ga magabatanmu sun sha wahala don mu rayu, sun sha wahala don mu zama na kirki. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su gidan aljanna. Abin da ke tsakaninsu da kai ya Allah ka kau da kai gabarinsa, abin da ke tsakaninsu da bayan Allah cikin karamcinka, Allah ta'ala karimi ne kai, Allah ta'ala ka ɗauke musu. Zuriyarmu Allah ya kara mata albarka, dukkanin abin da ya dame mu Allah ka magance mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ta'ala ka iya mana, dukkanin abin da muke jin tsoro a wannan rayuwa da bayan rayuwa Allah ta'ala ka ije mana, dukkanin ayyuka da harkokin mu Allah ta'ala ka tsaya mana. Allah kar ka kyale mu da ƙarfi ko dabaran mu, Allah ka sani ba za mu iya ba, Allah ka iya mana da iyawarka, ka tsaya mana da tsayawarka, ka kula mu da kulawarka, kai riko da hannayen mu Allah ka sa mu zama naka. Dukkanin bukatun mu na alkhairi da wanda muka tuna da wanda muka manta, Allah ka fi mu sani, Allah ka biya mana. Dukkanin wanda ke cikin ƙwarar masallaci da wanda ke harabar masallaci da wanda ke wajen masallaci, sauti yana kai masa kuma hankalinsa yana kanmu, Allah ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, ka san bukatun kowa. Allah ta'ala ka biya mana, ka gaggauta ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka kwararo mana arziki, ka kwararo mana aminci, ka kwararo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasar, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu neman addu'a wajen mu Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya. Wanda muka alƙawarin yi wa addu'a Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya, ka sa albarka da alkhairi a ciki. Allah ka cika hannayen mu da arziki, Allah ka cika zakatan mu da kaunarka. Allah kar ka bari mu galabaita, Allah kar ka bari mu tozarta, Allah kar ka bari mu kunyata, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah kada ka bari mu kasa. Ya Ubangiji, a lokacin da wasu bayinka idan suna da bukata gurinka, wani aiki suke na taɗawu'i ko aikin nafila, su fake da wannan aikin don neman biyan bukatunsu, Allah ka sani mu ba mu da wani aiki da muka isa mu tinkare ka da shi, ba mu da wani aikin nafila da ya isa mu tinkare ka da shi, amma Allah muna da annabi, mun sako wannan annabin a gaba don neman biyan bukatunmu. Allah ta'ala ka biya. Bayan Allah da ke ba mu ruwan sha, Allah ka sha da su alkausara. Dukkanin bukatunmu na alkhairi da wanda muka iya tunawa da wanda muka manta, Allah ka fi mu sani, Allah ka biya, ka sa albarka da alkhairi a ciki. Allah ka kalle mu da tajallinka na kamala, Allah ka kalle mu da tajallinka na jamala, Allah ka kalle mu da tajallinka na ludufi da sutura, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika hannayenmu da arziki, Allah ka cika zakatanmu da kaunarka. Khalifa Khadimul Qur'an, Allah ya jaddada rahama zuwa gare shi, hidimar da alqur'ani da addini Allah ninninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora, Allah ya kara musu kwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Albarkacin assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa mai albarka, Allah ka sa wa damunan mu albarka, Allah ka sa mu damunan mu albarka. Dukkanin dangogin tsada da wahala Allah ta'ala ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, dan sunanka ar-rahman, dan sunanka ar-rahim. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma anta bihajatina alimun wa bihajati man awsana bidu'a alimun faqadha wa ajilha wa balna fiha ya rabbal alamin. Na'udzu bika Allahumma min jahdi al bala'i wa darki shiqa'i
وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.